nan za a tsaya Allah ya muci sarki, Allah ya jaza mana sarki, Allah ya kiyaye ka, ka lafiya, Allah babu wurin sarki. Wannan ba? Yawwa. Na dauka zaka ce a ce to ko. Wannan shine wannan. A yau ba ranar wancan bace, ranar wannan ce. Wai ke ta wancan dama. Yawwa, ai sultan aka zo dauka. Da ni na zo ciki zan je tare. Ai shi ciki shige saboda ka san masu abu da abun su shi saraki. To tun ba ciki kai ma na dauka biyo ni kai ai. Biyo ka ne, ai ni bukata ta mu gaisa da shi. Na dauka biyo ni kai. Kai gaisuwa? A'a. An ce dole ka karɓa an ce masoyi. Ka ga uga, kuma ya karɓa gyara. A to shi ba nan muka gan shi ba. Gyara. Gyara. Lera. Bari ne posting ya zo ma gani. Wannan yaron mai laifinsa ne. Wani yaro na gana ta kes da shi a nan. Criminal case ya yi da wayewa ne.